Allah ya ce inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal, mun bujiro da amana ga sammai da kasai gaba daya, suka kasa daukan amanan nan, suka ji tsoro. Amma wallahi dan adam malam sai runguma, yace ni zan iya. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce lalle dan adam ya zama mai yawan zaluntan kansa kuma mai yawan jahilci. Haka dai muka kwashi amanar ba ma iya rike ta. Ya ku yan uwana, amana tana daga cikin kyawawan ɗabi'u da sifofi na kwarai wanda wajibi ne mutum na kwarai ya sifantu da su. Duk musulmin kirki ya kamata ya zama yana da amana, mai gaskiya a cikin mu'amala, yana gabatar da maslahar al'umma akan maslaharsa shi kansa. Yana daga cikin amana rashin yin yaudara, rashin yin algushi a cikin mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta kwangila, mu'amala ta saye da sayarwa. A baka kwangilan makaranta, an baka amana, a baka kuɗi, gwamnati ta baka miliyoyin kuɗi, ka yanki kuɗin da ka ga dama ka sa quotation, amma ka zo ka gina wa mutane ba abin da ka rubuta ba. Shekara ɗaya shekara biyu makaranta ta lalace, a baka kwangilar hanya, ka yi rugurugu da ita, ka zo ka yi ta da low quality kayan aiki. A baka kwangilar sayo kayan abinci wa 'yan kurkuku, ka cuce su ka sayo musu mataccen abinci. A ba da kaya a kai wa 'yan gudun hijira, abinci su ci su sha, saboda an kashe matansu, an kashe mazajensu, an kashe 'ya'yansu, an ƙona garinsu. A zo a baka amana ka cinye kuɗin. Cin amana ta yawaita a cikinmu. Ka buɗe shago, Allah ya turo maka ciniki, bayin Allah talakawa su bar unguwanninsu da gidajensu zo shagonka don sai kaya, sai ka je ka ɗauko matacciyar madara ka sayar musu saboda ka samu kuɗi ka gina babban gida a unguwarku. Ka sayo lalataccen manja ko manja mai kyau ka zuba masa jawa ka gauraya shi saboda kana so ka samu kuɗi. Ka ɗebo mataccen gari ka hada da mai kyau ka sayarwa mutane don ka yi kuɗi, ka hau mota mai tsada, ka saka babbar riga a gaishe ka, amma kuma ga kabari yana jiran ka, baka yi wa kanka tanadin me za ka faɗa wa Allah a kabari ba. An baka dama, Allah ya maka arziki. Wani yana bakin titi yana sai da yalon bello, shi yake jira ya sayar ya ci riba ya yi wa iyalinsa cefane. Kai ko Allah ya baka manya-manyan suto, Allah ya baka manya-manyan shaguna. Sai ka je ka sayo buhunan shinkafa a Australia, sai ka kai waya house ɗinka ka faffashe buhunan. Su fa arna ne kafirai, sun baka da cikakken keji da kilo, amma sai ka zo ka rarrage. Ka je ka sai buhuna kwano 40-40, ka je ka sa yaranka su faffashe waɗannan buhunan su mayar maka da su kwano 35 ko 37. Shinkafan nan da ake sayarwa yau, ka'ida ya kamata zama kwano 20 ne ko sama da haka, amma yau duk shinkafar da muke siya in Allah ya sa da sai ka tarar da ita wata kwano 16, wata kwano 17, mai dan kokari zaka ji kwano 18. Ina cikatan kudin, ina cikatan kayan? An yi algushi. Har zuwa ake ana dafa buhu a cikin drum. Ba fulatana da za ta fito daga daji ta ɗauko man shanun da Allah ya bata cikin shanun da ta kiwata, wallahi sai ta shigo gari saboda ta zama 'yar birni wayayya, sai ta je ta sai ayaba ta 500, ta markaɗa wannan ayaban da hannunta, ta dama, ta hada da man shanu, ta zo ta ƙara, ta taho da kwano ɗaya sai zama kwano 3. Sai ka sai man shanu, ka je ka toya a gida ka samu plantain lafiyayye, saboda bafulatana ta sa maka ayaba a cikin man shanu. Bafulatana ta ƙauye ta iya algushi. Masu fiwa wuta, leda fiwa wuta yau sai ka ga wata leda sai ganta 'yar firit yadda ka san za ka yi jifa da ita. Amma da mun sani leda fiya wata babba za ganta da nauyinta, amma sun rarrage mata, sun ƙara wa ruwan kuɗi, sun rarrage yawan quality ko yawan quantity na ruwan Allah, rijiyar bohol ta Allah da za ka tona ka sa inji ya ta tsotso maka ruwa tanki adadi kaza, amma za ka sayarwa bayan Allah sai ka rage yawan wannan ruwan kawai don ka samu kuɗi. Yau wani kaya ne za ka je ka saya mai kyau?